ka yi sadaka da su. To mu kiyaye, mu kula da waɗanda muke tare da su, mu kula da waɗanda muke mu'amala da su. Sannan akwai matan da su kuma suka maida chatting tamkar aljannansu. Chatting ɗin ma in za ka yi yanzu akwai classy chatting, 'yan mata da matan aure. To na 'yan mata ma da sauƙi tunda su ba a yi aurensu ba. Amma matan auren da aka yi aurensu, su sai su kula. Mace ce za a yi aurenta, za ka ga ta zo gidanka tana chatting da tsohon saurayinta. Mace ce za a yi aurenta, za ka ga ta zo gidanka tana ɗaukan hotunan batsa tana tura wa saurayinta. Mace ce ka aure ta, ta zo gidanka za ta na hira tana waya da maza. Mace ce za a kira ta a waya a ce Ummi, Raihana, Khairat, Rukayya, waye da waye dai irin waɗannan sunaye. Idan ka duba wani, wannan Khairat ɗin Abdulkadir ne. Wannan Raihanan kuwa wataƙil Musa ne ko Rabi'u. An sassauya an sa sunan mata. To maza sai kuna ankarewa me matarku take yi. Kuma in for sure abu na tsakani da Allah matan aure suke a babban waya, ba za ka taɓa samun babban wayan matanka da security. Sabida me? Ita mai aure ce, ko ta fita wataƙil wayanta na cikin jaka. Dama a gidan biki, kitso, suna da gidan ƙunshi a nan ne ake iya a ce wai za a ɗaukan maka number. To idan kin fita da jakanki Hajjaju mai da ita a hammatanki mana, tana tare da ke 247, dole sai kin ajiye za a ɗauki number mai gidanki. Babban matsalar ma sa ki a waya.